Hello? Hello? Oh, baby, anyway. Baby, come on. Who is on the line? But you got a voice in money. But I need a one number. Kuma ka da ka sashi kiran waya na. Kamar ya baby. Idan ka sashi kiran waya na sai na ka an yi kafa da kai.